Madrasatul ashabul kafi islamiyya, muna karatu haikan ta ɓangaren arabiya. Tabbas makarantar ashabul kafi islamiyya gamawa tana iya bakin kokarinta domin ganin ta sauke nauyin da ta ɗauka makanta wajen koyawa ɗalibanta ilimin addinin musulunci wadda zai amfani su duniya da lahira, domin su bauta wa Allah suna cikin sani ba tare da duhun jahilci ba. Maganar makarantar ashabul kafi islamiyya kenan ake yi. Ohoho, a ashabul kafi islamiyya gamawa muna da jajirtattun malamai wadda suka tsaya tsayin daka domin bawa ɗalibansu ilimi mai inganci, musamman fannin addinin musulunci. Ashabul kafi islamiyya gamawa kenan. Wato a ashabul kafi islamiyya gamawa muna koyar da darussa kamar haka. Na farko muna koyar da karatun alkur'ani mai girma ƙarƙashin faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, warattilil qur'ana tartila. Sannan kuma muna koyar da ɓangaren hadis, kama daga arba'una hadis, majama'ul bahraini da dai sauransu. Ashabul kafi islamiyya gamawa sai kun zo tukuna za ku gani muna da ɓangaren fiƙihu. Sannan kuma muna koyar da huruf da yadda yara za su iya yin karatun alkur'ani da kansu. Ashabul kafi islamiyya gamawa ba ta tsaya iya nan ba, muna koyar da sira. A ashabul kafi islamiyya gamawa muna da tsarin gudanarwar koyarwa ne na ɓangaren tafi zalla, wato yara za su iya ɗalibai za su zo su ne daga karfe 7 na safe, sannan a tashe su karfe 5 na yamma a ranar asabar da kuma ladi. Sannan kuma sai ranar litinin da kuma laraba, wadda a nan kuma za su zo su ne daga karfe 2 na rana, sannan kuma a tashe su karfe 5 na yamma. A ranar alhamis kuma mukan karantar da sira da kuma nasiha. Makarantar ashabul kafi islamiyya gamawa tana nan a cikin garin gamawa a makarantar Government Day Junior Secondary School gamawa, wacce take da mazauni a gabar da tiki na masayar shanu da ke cikin garin gamawa. Za ku iya samun damar shigar da yaranku makarantar ashabul kafi islamiyya gamawa ne kawai ta hanyar zuwa da yaran fuska da fuska, ko kuma a kirayi lambobin wayar shugaban makaranta kamar haka: 070 35 14 74 75, ko kuma 090 10 17 70 68. Madrasatul ashabul kafi islamiyya, muna karatu haikan ta ɓangaren arabiya. Madrasatul ashabul kafi islamiyya, muna karatu haikan ta ɓangaren arabiya.
dawo, ciwon soke mini yawo. Kin tafiya in an yi a dawo, ciwon soke mini yawo. Idan da raina sai na dawo, maganin kwanci zana kawo. Kin tafiya, kin tafiya, kin tafiya in an yi a dawo, ciwon soke mini yawo. Idan da raina sai na dawo, maganin kwanci zana kawo. Kin tafiya, kin tafiya, kin tafiya, kin tafiya. Kin tafiya in an yi a dawo, ciwon soke mini yawo. Idan da raina sai na dawo, maganin kwanci zana kawo. Mallam haya me ke faruwa ne? Wallahi ina ga motar ta samu matsala ba. To yanzu za a kenan. To wallahi shine dai ni ma ban sani ba. To dan da duba dai mu. To ya aka yi ta samu matsala motar nan? Wallahi shine ban sani ba. To ka kira mana su manaja mana muga. Yo wani irin kiran waya kuwa network ya riga ya dauke tun muna hanya. Ko sakon WhatsApp baya tafiya. Ni yanzu gaba ɗaya rana ne ma gaba ɗaya take damuna. Maganan ka kuma haka ne. Yanzu mun dan dauki ruwa. Na ga gari a can hakan din nan. Yanzu sai mu je sai mu ga yadda za a yi. Gaskiya maganar ka haka. Haka ne ka. Kin tafiya in an yi a dawo, ciwon soke mini yawo. Idan da raina sai na dawo, maganin kwanci zana kawo. Kin tafiya, Wallahi ni ma na gaji ma da tafiya. Haba ko kuwa ku dan yi hakuri mana. Mu dan je can gindin bishiyar can zan mu dan huta. Ga can wasu bishiyoyi ko ba komai ma huta a wajen. To, kai gajiya wallahi. kin tafiya, kin tafiya in an yi a dawo, ciwon soke mini yawo. Idan da raina sai na dawo, maganin kwanci zana kawo. Kai, wani zama kuma ni kan bar dan je can da dan tsari da
inna lillahi wa inna ilaihi inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai ku dawo ku kawo mai ita kai! Ku dawo ku kawo mai ita ku dawo nan! Ina cikin wannan gudun sai na hango wannan bishiyar. Sai ce to bari ni furin din na gurin kamar zai yi mutane. Shikenan na nufi wurin daga nan kuma ban san inda kaina yake ba. Ni tashi na hango kaina a nan gida. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah shiga tsakanin nagar da mugu. Amin. To amma Zainab wani ƙauye ne kuka je ku aikin nan? Wai sunan ƙauyen garin Alhaji. Garin Alhaji? Tun daga can? Daga ba ma a kusan garin nan garin Alhaji yake ba. Can ne fa? To ai yaya, ai ba mamaki a ciki. Duk mai gudun tsira ai duk inda ya samu nan zai yi. Gaskiya Zainab sannu. Gaskiya. Sannu Zainab. To amma ku biyu ne kai kuke rayuwa a cikin gidan dan tun da na shigo ban ga kowa ba. Dama tun da muka tashi mun samu mahaifinmu bai da rai. To mahaifiyarmu kuma bata daɗe da rasuwa ba. To yanzu daga ni sai ƙanina Tukur sai kuma yayana Audu. Mu kaɗai muke rayuwa. Ya Allah sarki. Allah ji kansu da rama. Amin. To yanzu dai ya kamata ki je ki watsa ruwa ki kwanta ki huta. Gaskiya ya kamata da. Gaskiya na gode sosai da kulawar da ku. Allah ya saka da alkhairi. Yanzu zan fita dandali. Zan je dandalin dan samu kuno dan zuba a cikin nan nawa. Ina da ko? To sai ka dawo. Yau tafiya kimanin kwana 4. Tun da suka tafi nake kiran wayan Zainab ba na samun ta sam. Bala Umar ka kwantar da hankalinka. Haka aikin ya gada. Wannan ba matsala bane. Na gaya maka kuma gurbin babu network wallahi. Don haka za su iya kowane irin lokaci da ka rame su ba ka same su ba. Ka gani na? Tun da suka tafi ni ban kira kowa a waya ba saboda na san ina kira su ba zai shiga ba. Amma dai ka kwantar da hankalinka insha Allah gobe muna sa ran in Allah da za su dawo. Ai ni ma na so su dawo ko dan saboda record din da yake hannun su mu samu mu yi sauti. Wani gobe za su dawo yau fa kwana 4 fa. A kaidan tafiyan ma kwana 5 kuka ce mun. A'a ba haka bane don fa ni na yi kasu fa in wani abu ya faru ai ni za a fara tuntuba ni na yi kasu fa. Kana ta ba matsala ko? Ba matsala ai tun da ce maka babu matsala ka kwantar da hankalinka. To ai haka aikin ya gada wannan ba matsala. Ai ka kwantar da hankalinka. Akwai lokacin da muna matasa kamar su muka fita aikin. Mun kai kusan aikin kwana Malam Umar ya dai? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yahaya? Yahaya? Ya dai? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La ilaha Tafiya.
wato gaskiya likita Allah ya saka maka da alkhairi gaskiya kai kokari gaskiya ne. ka duba magungunan da ka rubuta ga baki daya ta shanye ko in ce ta kusa shanyewa ma kuma jikinta yana ƙara ƙarfi. Alhamdulillah haka ake so a yi. Wallahi tallahi. Ai wallahi likita da ba ta karawa ba ma. Saboda magungunan da ka rubuta mana tana sha kuma tana ta ƙaran sauki alhamdulillah. Alhamdulillah haka ake so. Kuma ban da kai ai ban gama amfani da wanka ba. A to ai aiki na ne ya kamata a ce na dawo din dama. To magungunan ga nan ta kusa kammala sha ma tana da samun sauki. Yawa kuma na mai magana da mai gari. Yanzu haka ana kokarin shirye-shiryen da za a mai da ita can garin su ake yi. Okay. Daman yanzu ni ma zuwan da nayi haka zan wuce ƙauye na gaba da ku ne. Okay, wancan ƙauyen da kake saboda zan je zan yi wa'ansu allurori. Okay, to mu je mun taka ma. To shikenan ba mu dan taka ma. A likita aikin ka ake ba dan kowa. Likita Allah saka muku da Umar dan duna na gwambe. Umar dan duna na gwambe. Jinkiri mutanen fada. Audu yaron kirki. Jinkiri mutanen fada. Audu yaron kirki. Assalamu alaikum. Alaikum assalam. Wani lafiya? Lafiya kalau wallahi. Wallahi ana tare da bako. Ni zan wuce. Ko zaka wuce? Zan wuce. To Allah ya tsare. Allah ya tsare. Sai mun yi magana. Sai mun yi magana. Ubangiji Allah ya kiyaye. Allah ya kiyaye. Ya labarin mai gari? Mai gari lafiya kalau. Fatan yana cikin koshin lafiya. Alhamdulillah ta. Masha Allah. Ai kalau fada. Jinkiri? Na'am. Yake ciki? Audu. Mai gari ne ya aiko ni. Allah sa lafiya. A lafiya kalau. To alhamdulillah. Ya ce na sanar da kai. Na'am. Kan cewar yarinya tunda alhamdulillah sauki ya fara samuwa. Kullum sauki yana samuwa. Gaskiya ne. To kaga yau Laraba ne. Yau talata. Yau talata kai manta alai. Yau talata ai. Ka san yarka da abubuwa sun min yawa. Gaskiya ne. Yau talata. Ya ce tafiyan nan a batta sai ranar kasuwa ranar Juma'a. Lokacin ne ake samun mota. Idan Allah ya sa kan nan ta wartsake garai sai a dauki yarinya sai a mai da ita garin. To ai da talata da Juma'a duk ina gun ubangiji. Haka ne ka. Allah kai mu Juma'a. Yawa to ni dai sakon da mai gari. Allah kai mu Juma'a. In gaya maka. Allah kai mu Juma'a. To yawa madalla ni zan wuce. To ani mara gida zan shiga ba. To shikenan. Zan zagaya nan akwai wani to Ladi Merini. A magana ya kare. Zan same shi. Madalla.